ya dasa bam tsakanin Isa zuwa Bargaja ta tashi da motar sojoji. Duniya kowa ya ga yadda an ga nuno sojoji ana musu zana'iza. Yau an waye gari ainihin yankin tare shekarar jiya ya dasa wata nakiya kuma ta tashi da mota ta mutanen gari ta tashi da mashin guda. Yau kuma an kai hari a waye gari yau tsakanin Tidibale zuwa Gwabbare ainihin ya dasa nakiya wurin kuma ta tashi da jami'an tsaro ta kashe jami'an tsaro guda biyu ta jikkata guda. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyo da muke dauke da shi a wani sabon hari na kwantan bauna da kasar gumin dan ta'adda Bello Kacalla Turji ya kai sojojin Najeriya a daidai lokacin da ya samu wasu bamamai inda al'umma gari ɗaya daga cikin mai samo labarai ya fito cikakken bayani na irin artabu da kuma aika-aikan da kasar gumin dan ta'adda Bello Kacalla Turji ya wa sojojin Najeriya. A cikin wannan bidiyo da muke dauke da shi za ku ga cikakken gwauzawa da aka yi tsakanin sojojin Najeriya da kuma dan ta'adda wato Bello Kacalla Turji a daidai lokacin da ya samar da wasu manya-manyan makaman tare da gwada wani bom kamar yadda kalla a cikin wannan bidiyo wanda za mu sako muku ainihin cikakken wannan bidiyo kai tsaye wanda za ku kalla a yanzu na irin aika-aika da kasar gwamnatin ta Bello Kacalla Turji a karamar hukumar Goranyo da kuma sabon birni da ke jihar Zamfara na yankin wato inda yan bindigan suke kai har-haren su wanda a yanzu za mu sako muku cikakken wannan bidiyo. Ɗaya daga cikin manya-manyan yan jaridu ya fito ya yi korafi akan irin yadda kasar gwamnatin ta'adda Bello Kacalla Turji ya iya sarrafa makaman nukiliya da kuma makaman bamabamai kamar yadda ya wulla waɗannan sojoji tare da kashe wasu daga cikin yan wuce wanda suka zo wucewa a cikin wata mota wanda a yanzu za mu sako muku cikakken wannan bidiyo kai tsaye. Kafin mu kai ga muku cikakken wannan bidiyo muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba ku dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa domin kuwa ga shine ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon a wannan chata mai albarka mai suna fuskar arewa. Bayan kun kalli wannan bidiyo ku ku share ɗinsa domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani sai ku mana comment a sashi mana comment don mu tabbatar da ra'ayinku. Ga dai cikakken wannan bidiyo kai tsaye ku kalla. Muna tare da Basharu Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Wasu rahotanni sun ce Bello Turji ya sake ɗana nakiya a yankin Tidibale da ke ƙaramar hukumar mulkin Isa ko kuma sabon birni. Me gaskiyar wannan batu? Wannan bayani magana ce wadda ta gaskiya. Duka abubuwan da muka yi shekara da shekaru muka waɗi babu abin da a ƙarya daga cikin waɗannan maganganu namu. Mun ce Bello Turji ya samu sabbin makamai an zo dajin an kawo mashi. Mun ce an horar da Bello Turji da yaren Bello Turji waɗannan abubuwa. Ya dasa bam tsakanin Isa zuwa Bargaja ta tashi da motar sojoji. Duniya kowa ya ga yadda an ga nuno sojoji ana musu zana'iza. Yau an waye gari ainihin yankin tare shekarar jiya ya dasa wata nakiya kuma ta tashi da mota ta mutanen gari ta tashi da mashin guda. Yau kuma an kai hari a waye gari yau tsakanin Tidibale zuwa Gwabbare ainihin ya dasa nakiya wurin kuma ta tashi da jami'an tsaro ta kashe jami'an tsaro guda biyu ta jikkata guda. Menene abba mu faɗi shekara da shekaru muna wannan jawabi muna wannan magana abinda aka kasa ganewa mu gidajenmu ne ko tsuntsu yayi kuka mai ƙarfi bisa kunnuwan mu balle mutum wanda ka tahiya balle mutum wanda ke cin zarafin jama'a balle mutum wanda ya mugun tanadi ga al'umma irin Bello Turji shekara 14 an kyale shi babu abinda bamu sani ba game da wannan lalura kuma kowa ya san wannan al'amari ba Bello Turjin bane kuma ko Bello Turjin ne ya san kowa ya san horar da shi an kai aka bashi wannan makamai in ba ya hattara ba sai an waye gari duk yankunan ya dasa su ya dashe yankunan gaba ɗaya da nakiya bakin territory din da ya kaso ya ci gaba da ainihin iko akai a gabacin Sokoto. In kuka ce ba Bello Turji bane kenan akwai wasu da kuke ganin suna ɗaukar nauyin shi. A to Bello Turji ko dai ba ɗaukar nauyi ne shi ka ɗaukar nauyin kai ne. Shekara 14 shina garkuwa da mutane shina an sa kuɗin wasu Allah ɗaya san makudan kuɗin da ya tanada. Shekara 14 yana ture yara ne wurare na yankuna waɗanda an da gehen Zamfara irin su ainihin Zurmi da irin su ainihin dajin Gandu ana yi mai gina zinari Allah ɗaya san zinari da aka Bello Turji. Allah ɗaya san al'amura waɗanda aka Bello Turji kala-kala shekara 14. Wanda yadda cin zarafi abu ya jami'an tsaro ba tun ma bai da sanakiya balle yanzu da ke yake da sanakiya. Wannan hari na dama kowa ya san shi.
wannan hari ainihin na Bashar Baniya wanda ainihin ya kashe jami'an tsaro ya anshe bindigogin su kowa ya san shi. Wannan hari ainihin na yake kauran na mota wanda ya kona motocin jami'an tsaro guda biyu kowa ya san shi. Har da ya kawo unguwar Lalle da ainihin yankin Gundumi kowa ya sani inda yaka hallaka motocin jami'an tsaro da jami'an tsaro duka kowa ya san wannan. Tun ma bai rasa zakiyar to yanzu ya samu ci gaba. Duka waɗanga ilimin Bello Turji na ai makami halba shi da sarrafa shi da amfani da shi babu shakka sai an koya maka shi kowa akai. So Bello Turji da yara dai suna zuwa su dasa zakiya su dasa bam. Bello Turji ko sakandare mai kyau yayi balle wani ilimi wanda an nan sanin makami da dasa makami. Goya mun ji gwamnati ta fitar da sanarwa cewa ta san halin da ake ciki a yankin gabas kuma tana ɗaukar matakai. Ko kun gamsu da wannan sanarwar? Kin mataki Bello Turji duk wani wanda zai ɗauka mataki da zai ɗauka ta tunda ba aljani bane ya za a yi ba za mu san shi ba. Wannan ne wanda ya ɗauki mataki, wannan mataki an ka ɗauka. Duk wani wanda zai shiga yankin mu ya ɗauki wani mataki wallahi gaban mu zai wucewa kuma ga kunnuwan mu kuma duk abin da yayi ga kunnuwan mu da idanun mu. Wanda ɗauki mataki shekara 14 ana kashe al'umma. Wani irin jinsi na al'umman mu abba a yi ma kashin gilla ba abba a yi ma walakanci ba hannun 'yan bindiga tsakanin masu kuɗi da sarakuna da talakawa. Har yanzu ga sarkin gobe ba wanda ya san inda take. Kuma wai a ce ana ɗaukar mataki to ɗaukan mataki ga mu muna kallo yanzu dai al'amarin ya wuce ainihin abin da an kasan shi kuma ya wuce talakawa. Wani mai iko ƙasar ga wajibi ne shi kwanda kari. To wani hali ake ciki a ƙananan hukumomin mulkin Gwareyo da Raba? Gwareyo da Raba ina ne an ba a kai hari. Shekaran jiya ka ji harin da aka kai wajen yankin Dinawa. Unguwar Lalle babu ranar da ba a shiga ciki. Yankin Sabon Birnin iyakarta da ainihin Gwareyo. Wannan yanki na Gundumi kowa babu Sabaru, sabon garin Sabaru kaji abin da aka yi shekaran jiya. An kai mai kawowa da wabi an kashe mutane kusan 4. To shi yanke wani gabacin Isa da gabacin Sabon Birni su ko doka da oda babu. Domin babu masu ikon gargajiya, babu masu ikon ɗamara yankin ko babu masu iko na kotu waɗannan yankuna. An ban ma Bello Turji, an ban ma ainihin Ilamanawa, an ban ma Ɗanbakola, an ban ma ainihin Jamma Baki, an ban ma Sa'idu Buzu. Shi ne abin da ke faruwa gabacin Isa da Sabon Birni. Yammacin Isa ne an kawaye gari yau an ka dasa bam tsakanin Itidibale da Kwabbare. Don gashi yammacin. In ba ya hatara ba dukkan inda an da iyakoki inda Bello Turji ka so ya dasa ya samar da iyakoki tsakanin shi da ainihin inda aka iko inda jihar ke iko Sokoto to babu shakka sai ya kewaye waɗannan wurare da nakiya. Kuma abin da ke faruwa shine abin takaici da haushi su jami'an tsaro sun kasa sanin cewa idan aka kawo ma al'umma hari abin da ya ci al'umma ba bane su zaki ba saboda ba su sun kaje sun ka tare a kawo harin ba su sun kaje sun ka kai harin ba kawo ma al'umma hari ne da su da al'umma duka ainihin sun zama wani al'amari wanda suke karkashin kwanton bauna na 'yan bindiga shi ne ka faruwa sai a dasa masu abu su bi su wuce akwai mai bibiyar 'yan bindiga wanda ya imu duk inda sun ka taso da inda za su sai mun waɗi duk hanyar da sun ka bi sai mun waɗi duk wurin da suke zanne suna shan iska sai mun waɗi kuma kakkace wai nan ne ga social media ko kuma ga gidajen rediyo muka waɗi duk jami'in tsaron da ka sani ƙasa ga babu wanda ba mu tura masa ko ga abin da ake ciki kulle yaumin shekara da shekaru kuma babu wani al'amari sabo to me an kai an ban mutanen banza mashaya ƙwayoyi waɗanda an ɗauke da miyagun makamai ba bisa doka da oda ba suna cin zarafin jama'a kuma ga duka dudu dajin da bai wuce kilomita 60 ba a ce kuma ana yin wani abu domin a walwala matsala bila ne jami'an tsaro yanzu su an victim domin suna kuri suna da motoci suna kuri suna da ainihin abun hawa sun kasa amfani da intelligent gathering domin su yi analyzing su yi ainihin framing din ainihin yadda za su yi cartelling ɗin abubuwa har al'amari ya zo su kai ga taka nakiya. An yi ainihin tsakanin Isa da Bargaja, an yi ainihin Kurawa, yanzu gashi an yi tsakanin Tidibale da Kwabbare. Yanzu gobe baka san inda za a ba. Wannan shine gaskiya al'amari. To Goyawa muna godiya da ka bamu